ba taba gani ba yariya manta da kowa kawai. Forget them. Manta da kowa kawai. Haba mai jidda. Yanzu nan ke saboda wannan gajar kike mun wulakanci in je gidanku in je ina ne a ce mun baki na. Wannan wani wawa ne da kiki jahili yazo yake mutane iwa kai. Ni kake kira da kiki? Ba za a ce ba. Kai da ba da kiki ba. Me 4+4? Kai ina wallahi sai na faɗa. Kai in ki faɗi yare na ni. 4+4 ne ban sani ba. 4+4 is 40. Haji sa'a ne ta faɗa ma ne in ba haka ba na san kai mugun da kiki ne wata san ko ni ba. Ya sa ko bai karatu bane. Ya zo ya kure ni. Dama bai karatu bane. Kawai gaja. Na ni kai bai karatu. Kana faɗa wannan. Ka ji shi. Ka san kwami ba da shi kan. Wa ba shi da kai.